haba malam da Allah me ma kake dukansa sai ka kashe shi wannan yaron da kake gani Rahama Sadau fa ya watsa wa kwata fa Rahama Sadau kuma mana ina Rahama Sadau din take ga ta nan haba malam wannan ai riga nake nuna mana to ai wannan rigar da kuke gani ita ce rigar Rahama Sadau Fans Award Rahama Sadau Fans Award kuma mana yaushe ake a wurin din ai ba ai ba za dai ai domin fa ina so in je kallon Linas ba ai ba dan uwa amma za a yi ranar 7 ga watan 7 2019 aboki a ina kenan ai wannan award din ne a Hazan Event Center kan titin Farm Center opposite Wazobia Cool FM Kano amma tun da ka san Linas su waye shugabannin tafiyar nan ne NH Zamani faɗa masa a normally ai ana tare ga ya masa mana shugaban tafiyar nan keken bera ne ko